Saleman a sama. Kai! Ban hana ku mannan takardun banza a jikin gidana ba? Ban hana kuwa? Wannan kamar wazirin Adama Alhaji Atiku Abubakar. Amma kuke ɓoye-ɓoye yaran nan? Ita ne. Nike. To kuma amma kuke ɓoye-ɓoye? Abin da talaka da yana jira ne fa sauyi, kuma Allah ya kawo sauyi nan menene na ɓoye-ɓoye? Ai ba a kofar gida ba wannan. Zo mu je cikin gida, kowane ɗaki na ku liƙa. Ya waje ne. Ya waje ne? Ai abin alkhairi ne. Ku ɗau kayan ku bulungu da saƙo. Duk inda kuke so an gwannan ku je ku liƙa. Ku ɗauka mu je da ni za a je. Ku ɗauka kayan ku. Ha? Kuma ba zai ana wannan ba. Yawwa. Umbrella a sama. Kai a ƙasa. Fit da wayan waya. Kira mana power. PDP power. Kara mana power. Gara, Atiku ya so ya mana gyara. Articulated mun fara. Duk mai kishin kasa dole ya hallara zabi wanda zai taimaka mana kamun ko hankara mun daina wahala kamun ko hankara zai gina mana makarantu ko ina a Najeriya. Saleman a sama. Kai a kasa. Fit da waya. Kira mana power. Lallai ma wannan